nazari da muka ci gaba da yi yau da kullum da yardar Allah kuma yau za mu ɗaura akan abin da muka sani, sabida yawan tambayoyi da suka ɗan fara tsawaituwa akan matsalar sanyi na mara maza da mata. To za mu ba su gudunmawa akan wannan matsalar in Allah ya ba mu iko da yardar Allah kan su ma su ragu da kan wannan matsalolin, saboda yiwuwa da muna ba da wasu abubuwan da ba a san su ba. To yau kuma muka tana ba da kuma masu sauƙi wanda muke da su a ƙasa da kuma duk inda kake za ka iya neman su da yardar Allah ka same shi. Abin da mutum ya kamata ya nema, zai nema abubuwa guda biyu ne ko guda uku da yardar Allah. Duk wanda ya wannan haɗin in dai matsala ta sanyi na infection maza da mata, shi ma in Allah za yi nasara kuma da ta yi tasiri a cikin ɗan adam. Saboda yawan tambayoyi da muke samu ƙasashen duniya baki ɗaya, saboda mun fahimci ita channel YouTube duk inda tana existing duniya ne da kuma dukkanin yanayin yaren da ka sani da wanda baka sani ma da ana bibiya da ka samu suna yawan tambayoyi da sauran za ka suna biyo mu ta WhatsApp number ɗinmu ko kuma ta Telegram suna tambayoyi ya za ka kawo musu isa wajen mu. To duk mutum da yake da buƙatar san kawo muku duk ƙasar da yake za mu tura masa kayan sa je insha Allah ta kamfanin isar da saƙo na ƙasashen waje ko kuma ta shahi agent ɗinmu ya kai masa har inda yake. Muna ba da shawara saboda yawan nazarin hakan da yawan tambayoyi da 'yan uwanmu Hausawa suka fatso a faɗin duniya, sai muka ba da shawara suna tambaya ta muka ce ga wata hanya mafi sauƙi za ka yi amfani da abubuwan da ka sani kuma na gida masu sauƙin al'amura kuma masu sauƙin sha'ani. Shi na ba da gudunmawar a yanzu duk inda kaje za ka iya samun abu kuma sannan ka da shi in Allah ya yarda kuma za a yi nasara a samu galaba kan wannan matsala ta sanyi mara ko mu ce infection ko ƙaiƙayin jiki ko ƙaiƙayin matsi da sauran makamantan waɗannan. To duk wanda ya kasance a cikin wannan matsaloli guda biyu ko zuwa uku, to ga abin da zai iya nema. Na farko ya nemi kanamfari, na biyu ya nemi hulba, na uku ya nemi abatis sauda, na huɗu ya nemi zuma. Kuma ina fatan kaji in ka samu misalin abatis sauda misalin cokali 5, sai ka samu kanamfari misalin cokali 2, sai ka samu hulba misalin cokali 3. In kana mai da ka tabbatar garin suka samu sannan sai ka haɗa su ka gauraya, sannan suka tabbatar suka gauraya suka zama lokaci guda suka yi shi, sai ka samu bai kada magayi shi shan da ya sawa da shi tashi hankali. To za mu ga muku da akwai ku sha kuma ku yi amfani da shi. In ka samu wannan sai ka samu teaspoon na wata kuma sani ƙaramin cokali na shayi, sai ka samu cikinsa ka zuba a ruwan shayi da safe. Kai ka sa lipton ɗan turan ɗibi da ya ka zuba, sai ka samu zuma sai ka zuba sai ka gauraya sai ka sha da safe. Haka za ka yi da yamma ka ɗauki tsawon wata ɗaya kana yi. Da infection ne kuma in ka da matsala na ƙaiƙayin matsi za ka samu ko ka iya saba ko na ɗaɗewa ko mace ko namiji za su iya samun 'ya'yan maina na watan kasa ko wasan 'ya'yan maina, sai ka samu ruwan ɗumi sai ka tafasa. In ya tafasa sai ka samu kana yin tsarki da shi duk inda kake. In kuma ba kusa da kake babu maina sai ka sayi ta akwai ta kamfanin da ake yin ta mai, sai ka samu kana zuba ta ruwan ɗumi ka tafasa sai kana yin tsarki da ita. Ke mace ko namiji kana wannan tsarkin insha Allah za ka rabu da ƙaiƙayin jiki kuma da ƙaiƙayin madaimaici da sauransu. In kuma ɗan jiki ne za ka yi wanka da shi ka ɗauki tsawon lokaci kana yi. To in Allah da mata da maza akan ƙarancin nema za ka samu mace amma kuma tana da matsala ta rashin nema, kuma ce ga namiji amma za ka samu iya da ƙarancin nema kuma da ƙarancin kuzari. To da yawan tambayoyi da ake iya samuwa kan wasu mata da maza, sai muka yi nazari da dogon bincike akan wannan hanya za mu taimaka musu da yardar Allah. Sai kuma ya kamata mu ba da su akan abubuwan da muke can su ba mu san amfanin su ba, sai in ka ɗauko wancan ka haɗa sai ya baka wani abu za ka yi amfani da shi a jikin lafiyarka. Shi ne muka nazari kuma Allah ya ba da ɗari gudunmawar mu 100% akan wannan tafarki da yardar Allah. Abin za ka nema akan wani fa'idodin na farko dukkanin mu dai zamu yi sanin kokomba, na biyu mu kuma kowa a cikin mu ya san karas, na uku kuma a cikin mu kowa ya san ayaba.
duk wanda ya samu inda matsala ce ta ni'ima kai ya mace ko ɗa namiji in yi wani abin insha Allah zai mana godiya kuma zai yi wa annabi rahama salati. Ga abin za a nema domin a yi haɗa su da mai da ɗinsa. In ka same sannan ka samu blender. Na biyu ka samu ruwa. Na uku ka samu abarba. To ayaba kai ku yi haƙuri. In ka samu ayaba kaman guda 3, in ka samu karas kaman guda 2, in ka samu kokumba kaman guda 1 babba, in ka same sai ka yanka kokumban nan ƙanana. Ka fahimta sai ka samu karas nan shi ma ka yanka shi ƙanana. Ka gane sai ka zuba ya cikin blender sai ka markaɗa shi ya markaɗe in yi diluting ya gauraye sai ka ɗauko ayaban nan ita ma ka yanka ta ƙanana ita ma haka nan sai ka haɗa ciki ita ma ka gauraya ka tabbatar ta gauraye ta diluting da ka samu da ka ta yi kauri. Wannan juice ne amma na ga masu iyalai. In ka san maka da iyalai ka ga yadda idan da ka samu nema ta maka yawa jin ko kuma samu matsala sai ka samu misalin bai wuce saura in ka tabbatar haka nan in kai hakan sai ka raba shi biyu kai da uwar gida. Misalin bai wuce saura minti 15 ba ko kwanta ko zuwa awa ɗaya duk dai ko kama sha da sama bara da ba zai baka matsala ba. Amma in kai ɗan lokacin zuwa dare in za ka saduwar ma'amala ta aure ka karanka da iyalanka in dai ni'ima ce in Allah ya yarda ta zo ƙarshe kada ce tsawon lokaci.